arna su dai wurin matsafa arna su ba wa kare abinci ya ci, a sa magani a cikin abincin, kare yana cin abincin zai amai sai a tara man, a busar da aman, a kashe karen, a cire hantan zuciyan karen, a hada, a busar, a daka, a yi magani, a zuba wa miji a cikin kare. Matar musulma ta ɗebi hailarta, ta yi rubutu, a yi rubutu a allo, a wanke, a yi da zoɓo, a bashi ci. Matar musulma ta sa nama ɗanye al'aura, ta sa tuwon da ta yanka loma al'aura, ta fitar, tana haila, a cikin haila za a sa shi, a fitar da shi, a yi magani, a bawa namiji. Wani an kashe sha Maiduguri of recent, shi gurjiya zai baki guda 7 ki haɗiye. Idan kika haɗiye gurjiya guda 7 sai ki tafi gida, zai fita a bayan gari, za ki tsine a cikin bayan garin, sai a nemi jaka mai naƙuda. In aka samu jaka mai naƙuda tana aihuwa, sai a cire mahaifar, sai a haɗa da wannan gurjiyan cikin kashin, da shi ake yi magani, a ba wa maza su ci. Matan Hausawa, matan musulmai, da wannan zaki kama miji, to rabuwa da imanin ki is the worst of all. Wallahi muna hall din nan, balil insana ala nafsihi basira, kowace ta san kanta. Mu a ɗaki, ya relationship ɗinki da mijinki, ya relationship ɗinki da ƴaƴanki. Ask yourself, wani irin cuta kika masa? That is enough reason. Wallahi idan ban mai da hankali, mun ɗauka wasa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da aka yi Isra'i da Miraji da shi, an ga mata ne suka fi yawa daga cikin al'umma sa jahannama. Mun ɗauka wasa ne? A cikin mu musulmai yau, a ce wai yau ƴa mace tana ba wa ƴar uwanta sadaki, wacce aure ta ƴar lesbian? Tun da kike a tarihin duniya, tun zamanin annaba, kin taba ganin an yi auren jinsi da jinsi? Mun taba gani? Amma zamanin nan ana yi. Matar aure ki zama ƴar maɗigo, kina cutan mijinki. I had a confession, wani yayi confession ɗinnan to me. Tafiya yayi, zai tafi east, zai tafi garin Yamarai da tumatir kayan gwari. Motar su ya lalace ta hawan kibo. Da mota ta lalace ta hawan kibo, sai ya ce musu to tunda shi yana garin mota ne, bai yi nisa da Bauchi ba, bari ya juya ya dawo, kan gobe zai dauko makanikin su kwana. Gobe zai dauko kan makanikin da ya saba da motar, kawai za su dawo. Ya ja mota, yana ɗakin uwar gidan shi. Yana zuwa shiga ɗakin uwar gida bai ganta ba. Ya nema bai ganta ba, sai ɗansa ya ce ai baban baka nan, tana ɗakin anti ne. Ya shiga ya gansu right handed, matansa guda biyu suna maɗigo. Right gidan ko a jikinta. Wannan shine cuta da yake bibiyar mu, cutan biye-biye. A cikin biye-biyen da zaki shasa kullum